wallahi nake gaya maka lamarin nan da kake gani na yau billahi alladhi la ilaha illa huwa idan baka da aikin yi billahi alladhi ka yi ga uku gaskiyar ka jauro abin da kake gaya mu gaskiya ne wa domin yau in baka da aikin yi ka zama bambar a garin nan ka tambaye ni shi talaucin nan wai ba a ganin sa ne ko kwaya kai ai da ana ganin sa da tuni ma an yanka masa wuya alquran bakin kinko kenan wannan bala'i har wallahi ai shine na magana da nake gaya ma wallahi ai ka san yanzu ai ɗaya da ɗaya biyu da biyu ai ina gaya ma wallahi ina gaya ma ai ka san abu